alhamdulillah ga tabaraka rabbana sarkin kyauta yau lafiya ta samu na gode wa wanda suka yi mini gata. Alhamdulillah ga tabaraka rabbana sarkin kyauta yau lafiya ta samu na gode wa wanda suka yi mini gata. Ya rabbana mahalicci na sarkin da bai da gama, kai ne ka kage abun da yake ƙasa har da ma na sama. Kada ɗan basira himma ne ba wa al'umma wanda sun kai mini jaje kan lamarin da kai ka nufa a garin. To ka ƙara tsiranka da munci nan ga albashiri, Mahamudu mai girman daraja mai jara al'amari. Alai sabu ka sanya masu yawaita yin zikiri, hanyar su ce muka kama kuma muke yawan shukuri a gari. Ita kadara in ta zo ba wani wanda za ya hana, ko da kana so ko akasin haka za ta zo ka tuna. Yarda da ita ko imani ne gaskiyar magana, Allahu na gode da kasa ni cikin waɗanda suke yarda. Ibtila'i ya same ni ba tsammani babu zato, na yi kwanciyar jinya ba na tashi bale na fito. Jama'a suka yi ta zuwa nunan alhini babu zato, lungo da sako-sako suna yi mini gaisuwa ƙauye da gari. Alhamdulillah ga tabaraka rabbana sarkin kyauta yau lafiya ta samu na gode wa wanda suka yi mini jaje. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wasu sun jo da kafarsu suka yi mini jaje kallamari, wasu ko haya suka ɗo suka zo suka minni alkairi, wasu ko waya suka mun suka ce dan Allah ne uzuri, wasu tek suka yi wallahi na sani na ya ba muku ba dadi. Ban ware ko ɗaya mata da mazan kuna gode, ga dukan musulmai har da kiristocin muna gode. Kun nuna soyayya a garin Allah ya samu daɗi, Allah ka bar mu a tare nufina ba na son murbi abada. Alhamdulillah ga tabaraka rabbana sarkin kyauta yau lafiya ta samu na gode wa wanda suka yi mini gata. Na rasa kalmar godewa da yanzu za na faɗa, domin kalaman baki sun kare ina ta bida. Ni halarci wanda kuka yi min na rasa yanda za na faɗa, sai dai na gode muku na ƙara Ubangiji ko ya sassaka. Allahu na gode da kamun baiwa ta al'umma, kai mun daɗi ba dan ni ba dan sayyadil umma. Manzon mu baban Fatima Zara annabin rahama, ni bello ditubi na gode wa jama'a. Alhamdulillah ga tabaraka rabbana sarkin kyau.